من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اللهم إني أسألك البر والتقوى ومن العمل ما ترضى اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك وأنا أعلم وأستغفرك لما لا أعلم بارك السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته barka mu da saduwa a wannan masallaci mai albarka Masjidul Mumtaz da ke nan gurgumari a garin Maiduguri yau insha Allah ta'ala muna yammacin Juma'a 10 ga watan Ramadan shekara ta 1447 wanda ya zo daidai da 27 ga watan biyu miladiya ta 2026 idan ma basu manta ba shekaran jiya mun fara fassara aya ta 164 wanda muka ce zamu dauki ayar mataki mataki saboda abinda ubangiji ya faɗa cewa inna fi dhalika laayatin liqaumin ya'qilun Allah ya ce wannan ayar da ubangiji ya faɗakar da mu yace aya ce da a cikin ta akwai alamomi da suke tabbatar da samuwar Allah da kuma buwayar Allah da mulkin Allah amma sai Allah ya ce masu hankali ne za su gane to abu na farko sai muka cire wasu ababai da suke da alaka da ita karan kanta ayar jiya kuma cikin taimakon Allah mun cire ababai da ubangiji ya nuna mana na girmansa da buwayarsa da mulkinsa da tsoronsa game da abin da ya shafi tafiyar jirgin ruwa akan teku yau kuma insha Allah ta'ala za mu cire abin da ya shafi alaƙar da ke tsakanin yini da dare wace irin alaƙa ce kuma sannan me ubangiji yake so mu koya a cikin alaƙar da ke tsakanin yini da dare da kuma darussan da Allah yake so ya bamu da yadda zamu gane girman Allah da buwayarsa inna fi khalqis samawati أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار والفلك التي تجري في البحر بما ينفع الناس وما أنزل الله من السماء من ماء فأحيا به الأرض بعد موتها وبث فيها من كل دابة وتصريف الرياح والسحاب المسخر بين السماء والأرض لآيات لقوم يعقلون الله يقول إن في خلق السماوات للي تبس أتكين هلت السمي لك السي واختلاف الليل والنهار da kuma sassabawar dare da yini wal fulki allati tajri fil bahr Allah yace da kuma jiragen ruwa da suke gudana akan tekuna bima yanfa'un nasa da abin da yake amfanar da mutane wama anzalallahu minas sama da kuma abin da ubangiji ya saukar daga sama min ma'in na ruwa fa ahya bihi al-ard da wannan ruwan ubangiji sai ya raya kasa ba da mautiha bayan ta mutu gaba daya wabatha fiha min kulli dabbatin ubangiji kuma ya yada kowace halitta mai tafiya a cikin ita kasar wa tasrifir riyahi Allah ya ce da kuma jujjuyawar iska was sahabil musakhkhar da kuma horarrin giragizai bainas sama'i wal ard Allah ya ce da suke shawagi tsakanin sama da ƙasa la ayatin Allah ya ce wannan ayoyi ne alamomi da ke tabbatar da samuwar Allah da cikar Allah da batsewarsa da mulkinsa amma sai Allah ya ce liqaumin ya'qilun ga masu hankali jiya mun lissafa abin da yake cikin ayar muka ce abu ne guda 6 yau insha Allah ta'ala abin da zamu ji na ayar Allah da ke cikin wannan ayar shine ikhtilaful layli wan nahar sabawar dare da yini Allah madaukin sarki ya wa dare da yini ababai a matakai daban-daban wani lokaci ubangiji yakan ce mana ya saba dare ne da yini akwai abin da Allah yake so mu gane wani lokaci Allah yakan ce ya shigar dare ne a cikin yini akwai abin da Allah yake so mu gane wani lokaci Allah zai ce dare ya lullube yini akwai abin da Allah yake so mu gane wani lokaci Allah zai ce yini ya lullube dare ne akwai abin da yake so mu gane kai in ba Allah ba
waye isa ya jujjuya abu guda biyu da irin wannan matakai daban-daban. Allah maɗauki sarki ya tabbatar mana cewa a tsarin da yawa yini da dare ya yi don amfanin ɗan adam, don amfaninka Allah ya yi. Idan ba don kai ba, Allah maɗaukin sarki ya ce wannan yinin da wannan daren babu amfaninsa. Idan kuma Ubangiji ya bar yinin haka zalla, Allah ya ce kai ne za ka shiga uku. Idan Allah ya bar daren zalla, Allah ya ce a wani waje ce kai ne za ka shiga uku. Shi yasa galibi idan inda Ubangiji ya magana in ko kula a abin da ayat da muka karanta jiya akan jiragen ruwa, Allah ya magana sai ya ce la'allakum tashkuruna. Haka ne galibin ayoyin dan ku gode wa Allah ne, dan fa ku gode wa Allah ne, dan ya muku wani abin da ba ku isa ku yi ba. Wannan abin Allah ya ce dan ku aka yi, ku gode mana. Wannan ma galibi da Ubangiji ya magana sai ya ce dan fa ku gode min na muku. Ba dole bane a kaina in muku, ba wayanku bane sa na muku. Allah ya ce na yi ne dan amfanin ku, kuma ya kamata ku gode min. Abu na farko da zamu duba shine Allah madaukin sarki wani lokaci da ya magana akan dare da yini, mu gane wannan sirrin Allah kuma a ayoyinsa da zamu ji. In yi magana akan dare da yini, in ya maka wannan sai ya nuna maka wani darasi a cikin jan hankalinka da yayin. Wato shi Ubangiji akwai galibi magana da Allah zai sai kawo introductory part, wato sai kawo wata shimfiɗa don ya ja hankalinka. In ya ja hankalinka sai isan maka wani saƙo kai ɗin. Mun gane karatun? Yanzu misali ayar farko da malam zai karanta mana, Allah maɗaukin sarki yana magana ne akan rayuwa da mutuwa, amma sai ka magana akan shigar dare cikin yini. Ali Imran aya ta 27. Yulijul layla fin nahari wa yulijun nahara fil layl. Tuliju Ali Imran. Tulijul layla fin nahari wa tulijun nahara fil layl. Tukhrijul hayya وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي وترزق من تشاء بغير حساب. darasin mu na fari yau shine Ubangiji ya ce tulijul laila fin nahari. Allah kai ne wanda kake shigar da dare cikin yini. Nan Allah ya ce daren yake shigarwa a cikin yini. Wa tulijun nahara fil layl. Allah kuma kana shigar da yini a cikin dare. Wannan shigarwan da Allah ya faɗa, yana shigar da dare a cikin yini, ya shigar da dare yini a cikin dare, yana da fuskoki guda biyu. Fuska ta farko, akwai lokacin da zaka ga yini yakan yi tsayi, dare yakan yi gajere. Kun kula? Wani lokaci zaka ga dare yakan yi tsayi, yini yakan yi gajere. Wani lokaci yini yakan yi tsayi, dare ya zama gajere. Wanda yake yin wannan a lokacin sanyi da lokacin zafi, Allah ya ce ni ne nake yi, ba wai na neco bane kamar da in nece suke cewa a saboda kan. Allah ya ce ni nake yin kayana. Allah da ya gaya maka wannan dan ka gane cewa Allah ne, sai ya ce kuma ba fanin aikin Allah ya tsaya ba. Wa tukhrijul hayya minal mayyiti. Allah ne yake fidda rayayye daga cikin macacce. Baba arne, uwa arniya, yaro sai zan musulmi. Kwai ne gashi nan in ka fasa shi soya za ka yi ka cinye shi da biredi da shayi ka yi gyatsa ka wuni baka ci tuwo ba. Amma idan aka bar shi can karkashin kaza ko karkashin zabuwa ko agwagwa sai abu mai rai ya fito. Asali wannan baya da rai, mai rai ya fito. Bayan garinka kana tsugunnawa ka yi babu komai a cikin shi, can sai ga tsutsa ta fito. Dattin yama yawa a kai babu komai, datti abu ne mace ce, can kwarkwata sai ta samu. Allah ne duka yake fitar da raye daga cikin abin da yake macacce. Sai Allah ya ce kuma wa tukhrijul mayyita minal hayy. Allah ne yake fitar da macacce a jikin rayayye. Zaka ga mutum uwa musulmi, uba musulmi, yaro ya zan arne. Allah ne ga dama. Allah ne tsara sai ya kona shi. Ba yadda kuma zaka yi, duk wa'azin da zaka yi ba zai taba ganewa ba. Ubangiji yana sunna maka cewa ya ma shimfiɗa akan maganan yini da dare ne, dan ba nan aikin Allah ya tsaya bai ja hankalinka ga wasu ayyukan ma Ubangiji ne ke yi. Allah sai ya gaya mana abin da muka fi so. Allah ya ce wa tarzuqu man tasha'u bighairi hisab. Yadda Allah yake tafiyar da yini a cikin dare, yini a cikin dare, a cikin yini a cikin dare, dare a cikin yini, ya fidda macece cikin rayaye, ya fidda raye cikin macece, duk wannan bai ba Allah wahala ba. Sai Allah ya ce to haka Ubangiji yake azurta bawa babu wahala.
yadda yanzu fitar da dare a cikin yini da yini a cikin dare ya shiga wani ya tsayi bai ba Allah wahala ba, sai yau Allah ya maida ni biloniya a yau kafin gobe ne zai ba Allah wahala? Wallahi ba abun wahala bane. Shi yasa ubangiji idan zai gaya maka maganan karshe zaka yi to yanzu a yau mal adam ya tiro dangwata a kuɗi a yau zai yi? Wallahi zai yi. Amin. Amin ya rabbal alamin. Gobe karatun da zai zama wani kala daban. Ba sosai mana. Wallahi ba abu mai wahala in ji waye yana tambayar ko tambaya yi mu akan tambayar shekaran jiya. Allah ya ce wa tarzuq ba da tsari bane wa tarzuqu man tasha'u bighairi hisab. Dan ubangiji zai gaya maka wannan ya san zaka ta yaya abu kuɗi sai an nema da kaɗan zai taru da kaɗan sai Allah yake so ya gaya maka cewa yadda ubangiji yake yin wannan switching din bai bashi wahala ba, haka arziki ma idan Allah ya ga dama daidai zai baka. Kace dan karuna mana ubangiji so bashi arziki fa guna zai shuka, in ya fasa gunar cikin ta duk gwalagwalai ne, in ya saida ma gonar gunan in ka shuka guna zaka tsinta. Idan gunarsa ce yanzu a gonar ana fasa a samu gwalagwalai, yau ya saida ma gonar gobe ka zo ka fasa guna zaka samu ba gwalagwalai ba. In ya sai ka saida mar gonarka da guna ce yana fasa gwalagwalai yake samu. Anas dan Malik da manzo Allah ya masa addu'a, gonar kowa so ɗaya take a shekara, tashi so biyu take, in ya siyar ma ta koma ya so ɗaya, ka siyar mishi ta koma yi masa so biyu. Duwa ya ba su wannan arzikin. To ubangiji zai gaya maka wannan dan ya san kwarwarka ba za ta yi kama ba, sai Allah ya ce to ga abin da ya fi azurta kama nayi a lokaci daya. Ina ruwan Allah? Babu abin da ya fi karfin Allah. Bari mu ba mu wani misali mafi sauki da zaka gane arziki Allah ya azurta bawa abu ne mai sauki. A shekarun baya akwai talaka da gidan shi bai kai yaka ba, kwata ne gidan shi. Lokacin abin MTN aka wurga yana fadawa gida, kun tuna? Aka fada gidan shi ce shi ba zai ba haya sai dai a siya, daga nan ya fita ya sha kwana, har yau ya sha kwana. Wai azurta shi a lokaci daya? Allah madaukakin sarki ne ba MTN ba, yarzuqu man yasha'u bi ghairi hisab. To amma ubangiji sai maka shimfida da al-lail wan nahar, shine ayar da nake so mu dinga ganewa. Aya ta biyu tana cikin suratul araf, aya ta 190 zuwa 191. Inna fi khalqis samawati wal ardi waqtilafi al-layli wal ayati lil albab alladhina yadhkuruna Ali Imran ne afwan Ali Imran. Inna fi khalqis samawati wal ardi waqtilafi al-layli wan nahar واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. Ubangiji yana so ya gaya maka wani abu da zai amfane ka, amma sai Ubangiji maka shimfiɗa da yini da dare. Allah ya ce inna fi khalqis samawati wal ard, lalle a cikin al'amarin halittar sammai da kasai kaman wanda take cikin suratul baqara, wa ikhtilafil layli wan nahar, da jujjuyawar yini da dare, la ayatin li ulil albab. Allah ya ce abin daukan darasi ne ga masu hankali. Can Allah ya ce liqaumin ya'qilun, masu hankali, nan ma sai Allah ya ce li ulil albab. Wato ba wanda zai gane hikimar da ke cikin juyawan dare da yini, Allah ya ce sai mai hankali. Sai Allah ya ce wannan masu hankalin da Allah ya ce ka zan irin su a cikin bakara, to sai anan Allah ya fassara maka su waye. Sai Allah ya ce allazina yadhkuruna Allah, masu hankalin fa su ne wanda suke tunna Allah, suna ambatan Allah qiyaman a lokacin da suke halin tsayuwa, wa qu'udan a lokacin da suke zaune, wa ala junubin Allah ya ce a lokacin da suke kwance, wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ard. Allah ya ce kuma suna tintintini cikin halittar sammai da kasai. Idan suka yi tunani sai ce rabbana, sai ce ya ubangijin mu ma khalaqta hadha batila, Allah wallahi mun gane baka halicci sama da ƙasan nan a banza ba, a wofi ba, subhanaka, sarki ya tabbata gare ka ya Allah, tunda ka juya yini da dare ka halicci sama ka halicci ƙasa, Allah mun san kafi ƙarfin kowa, faqina azaban, Allah ka tsaye daga azabar wuta. Wannan shine sirrin. Aya ta 3, duk inda aka samu haduwar layl nahar a Qur'ani yau ma, in dai har a alaka na irin ayar da muke ne, ba labari Allah yake ba mu ba, yau ma shi ma hidayar na kawo shi. Aya ta 3 tana cikin suratul an'am, aya ta 13, walahu
ma sakana وله ما سكن في الليل والنهار وهو السميع العليم. Allah madaukin sarki ya ce maka duk wani abu da kaga a yini ya nutsu da daddare ya nutsu. Allah ya ce to kar ka raba daya biyu na Allah ne, mallakan Allah ne, halittan Allah ne, bawan Allah ne. Sai Allah ya ce huwa sami'u, Allah fa shine mai cikakken jin duk abin da kuke a zaune kun yi shirin ma, al'alimu kuma masanin duk abin da kuke a zaune kun yi shirin ma. Yanzu anan da duk kuka yi shiru kuna saurare na, ubangiji ya san abin da nake faɗi, Allah yana jin abin da nake faɗi, abin da yake cikin zukatanmu dukka anan, a ku da ba kwa magana, ubangiji yana jin maganar zuciyarka kuma yana sanin me kake kisa a zuciyarka. Da haka kada ka yi tsammanin akwai wata halitta da take ban ƙasa wadda ba ta Allah ba ce, Allah bai san da ta ba, babu ita. Dan babu wani lokaci a duniyan nan face na tsakanin lokuta guda biyun nan, ko dai ana cikin yini ko dai ana cikin dare. Allah ya ce duk dabbar da take cikin wannan yanki guda biyun, Allah ya ce ta wace mallaka ta ce. Dan ka gane cewa babu halittar da ba ta Allah ba kenan. Dan a 24 hours ɗinka dole in ma kana cikin dare in ma kana cikin yini, to duk halittun da suke cikin wannan tsakanin Allah ya ce duka nawa ne. Still An'am ayat 96 faliqul isbahi waja'ala al-layla sakanan wash-shamsa wal-qamara husbana dhalika taqdirul azizil alim. Anan ubangiji yana so ya calling attention din mu. Allah ya ce faliqul isbahi, Allah shine da yake kece hasken asbahi. Kai idan ba Allah ba, kana cikin dare kawai sai kaga wani layi ya taso daga yamma, daga kudu kai zuwa arewa. Da farko zai baza sama gaba daya, daga baya zai dauke. Bayan minti 15 Allah ya ce zan tado da wani haske kwaya daya, layi kwaya daya kaman sirin gashi, zai zo daga kudu zuwa arewa. Allah ya ce idan ya zo ya keta, babu abin da ya isi ya mai da shi. Allah ya ce sai na kai shi har zuwa safiyar asbahi. Wannan wayo Allah ya ce shine wayar asbahi, har sai na kai zuwa wayar gari gaba daya. Sai Allah ya ce to wannan aikin idan ba Allah ba, ka gaya min yanzu dare yayi, baka da lafiya, kana jira gari ya waye, haƙorinka na ciwo ko kunnanka na ciwo, ka je a cire maka haƙori. Idan ubangiji bai yi wayar asbahi ta yi ba, waye sai sa asbahi ta waye? Ba wanda yake ganin dogon dare irin mara lafiya. Kun yadda? To shi sa Allah ya ce faliqul isbahi. Kuna ji kuna kallo kuna son gari yawa, Allah ya ce ni kadai na isa in shece muku asbahi wa ja'ala al-layli sakanan. Allah ya ce kuma ina sanya dare ya zamanto nutsuwa gare ku. Idan fa Allah bai so ba, daren da muke kwanciya mu bacci, Allah ya ce wallahi ba mu isa mu baccin ba. Dare yayi ka kwanta kai bacci, Allah ya ce wannan baccin mu, Allah ya ce ni na ba ku dama, na ba ku alfarma, in na ga dama za ku dina. Wash-shamsa wal-qamara husbana. Allah ya ce na sanya muku rana da wata dan ku kiyaye lokuta, dan ku dinga kididdigan lokuta da su. Sai Allah ya ce zalika taqdirul azizil alim. Ku ji ba? Wannan fa Allah ya ce kaddarawa ne, shiri ne, tsari ne na al-azizi, mabuwayi da yafi karfin kowa, al-alimu mai cikakken sani. Shi yasa kake gani sai a ce auren 12 ga watan Muharram, 30 ga watan, kun gane ai, Disamba, 10 ga watan Rajab. Allah ya ce wannan watan da kuke lissafi da shi, Allah ya ce dinni na muku. Inda ba wata, inda babu yini, babu dare, babu, Allah ya ce da ya za ku lissafin kwanakin aurenku. Ya za ka sa aure wata 6 sai Allah ya tsaye da rana, Allah ya tsaye da wata, ya tsaye da dare, ya tsaye da yini, da ya za mu gane wata 6 yayi? Na'am? Kenan alfarmar ubangiji ya bamu wata da rana suna kai kawo, ana yin yini ana yin dare. Ko da za ka iya bacci rana, in yanzu ubangiji ya kaddara za a yi sati babu dare, wallahi sai mun sha wahala. Sai mun sha wahala. Ka bincika ruwan da suke rayuwa babu dare, sai mun sha wahala. Amma ubangiji yayi dare, waja'alna al-laila subata, ka kwanta ka huta. Allah ya ce ko baka so yin baccin bandirin, Allah zai kawo mechanism a jikinka da zaka yi baccin dole. Sultanul badan, kana ji kana kallo sai kai baccin. Da rana fa Allah ya mai zuma zai ƙara mana wani bayani akan hikimar da yasa yi wannan yinin. Kaman ka tambayi Allah, ya Allah to shi yinin nan me hikimar Allah a ciki? Allah zai ga mana cikin ayoyin nan. Kai Allah fa baya abu karazibi. Alhamdulillah.
Araf aya ta 54 inna rabbakum Allahu alladhi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayyam في 6 أيام ثم استوى على العرش يغشي الليل النهار يطلبه حثيثا والشمس والقمر والنجوم مسخرات بأمره ألا له الخلق والأمر تبارك الله رب العالمين أياك وأكن شو أنا جيجنا أكرشي أي كجفا يتشي إن ربكم الله للي فأبن بوتنكو شيني الله كمان كاتي يا الله define what is Allah sai Allah yace alladhi khalaqa as-samawati wal ard shine wanda ya halicci sammai duka da kasai duka fi sittati ayyami Allah ya ce cikin kwanaki 6 ai ko masallacin nan birkila da labor ya suka gina shi a kwana 6 ya kai jinjina musu sammai kowace sama yanzu tazarar da ke tsakanin ƙasa zuwa sama ba a sani ba tukunna amma Abu Musa al-Ash'ari sahabin Annabi yace idan za a samu abin da yafi kowane abu gudu a duniya yafi kowane abu gudu zai yi tafiya kamar wutar lantarki misali speed of light daga nan zuwa sama sai ya tafi shekara 500 shekara na? ta'arujul mala'ikatu wa ruhu ilaihi fi yawmin kana miqdaru 50 Allah kuma ce mana idan za a samu abin da yafi komai gudu yayi tafiya daga ƙasa ya je sama Allah ce sai ya tafiya shekara 50 ne inji Allah speed of light din tafiya shekara 50 Allah ya ce zai yi 50,000 years wutar lantarki da kaga daga Niger mina an kunna malali ya guri a sakan ɗaya ta zo misali Maiduguri ko minti ɗaya ko 30 seconds ta zo Maiduguri inda za a ce ta tafi ta tabo sama ta ɗayan nan sai ta tafiya shekara 50,000 kamun ta je amma Allah ya ce mala'ika cikin sakan sai ki cimma wannan tazarar to daga kuma ku kalli banci nan daga nan bakin sama ta ɗaya a zo nan a wuce ƙarshen ta kaurinta kaɗai tafiya shekara 500 ne jawo Musa al-Ash'ari tsakanin sama ta ɗaya zuwa sama ta biyu tafiyar shekara 500 ne a abin da ya fi komai gudu a duniya kaurin sama ta biyu kaurinta kaɗai a cimma tazar kaurinta tafiyar shekara 500 ne tsakanin sama ta biyu zuwa sama ta uku tafiyar shekara 500 ne har fa ka je sama ta bakwai sannan ka yi tafiya ka je al'arshi sannan ka tafiya ka je kursiyu sannan ka tarar da Allah fa Allah ya ce duk wannan halittar da halittar ƙasa da samun fetur da sa gwalagwalai da sa bishiyoyi da sa tsirrai da sa amfanin Allah ya ce duk a kwana 6 na yi misali Isimin ya ce wani abu da zai tabbatar maka Allah ne a halittar sammai da ƙasai shine yanzu dai muna samun irin shinkafa mu shuka irin dawa mu shuka irin maiwa irin hatsi mu shuka to shi hatsin farko wa ya samar da shi a ina aka same shi masarar farko da aka fara shuka ta ita irin ta din ya aka samu wa ya samar da ita very technical question a ina aka gane wannan irin ta ne da aka bari a shuka ya fitar a ina aka fara samu ubangiji ya riga ya ajiye ne ya ajiye dan adam a ƙasa duk ya saka duk Allah ya wannan cikin kwana biyu ne fa duk wani abu da kasa ana cirewa a cikin ƙasa duk a kwana biyu Allah ya sa shi yasa Allah yake cewa ubangijinku ya halicci sama da ƙasa cikin kwanaki guda 6 sama kwana biyu ƙasa kwana 4 thumma stawa alal arsh sannan ubangiji ya daidaita bisa al'arshin sa sai Allah ya ce to ga ilimi yughshil laylan nahara Allah ya ce duhu yana lullube haske kenan dare yana lullube yini idan yanzu aka ce dare yayi ai muna cikin yini yanzu dare yana zuwa zai lullube wannan hasken gaba daya ko kuma yughshi laylan nahara zaka samu yanzu muna ganin haske daga dare ya zo sai lullube wannan hasken sai mu koma ganin me duhu Allah ya ce kuma baku isa idan baka gama aiki ba kace minti wallahi da zan samu minti 5 ranar ba ta faɗi ba da na gama plaster nan da na gama aikin nan Allah ba zai rike maka ba so dai ubangiji ta rike rana hadisi ingantacce wannan hadisin manzo Allah aka ce an rike rana hadisi ne da'ifi hadisi sayyidina Ali hadisi ɗaya ne na annabi sai annabawa yana yaki bai gama bai ce Allah a rike mu rana an gama Allah ya rike masa rana in ba haka ba duk lokacin da Allah ya tsara abu zai faru haka zai faru yadda kuna ganin haske yanzu Allah ya ce nan da karfe 7 duhu za ku gani Allah ya ce wannan yinin daren haka zai zo lullube muku yinin ba ku isa ku hana ba
yadlubu hafifan Allah ya ce daren fan yazo da gaggawa da wuri yake neman yini ya matsa ya bashi wuri ya matsa ya bashi wuri ya matsa ya bashi wuri sai Allah ya ce washamsa wal qamara wan nujuma Allah ya ce da rana da wata da taurari musakharatin bi amrihi Allah ya ce horarru ne da umarnin Allah rana ta fito kullum idan rana ta fito ta zo gaban al'arshin Allah hadisi cikin Bukhari da Muslim za ta gurfana ta ce ya Allah yau juma'a ta ina zan fito sai Allah ya ce ki fito ta sabanin da kika faɗi jiya shi ne fata fito ta nan in ta faɗi gobe ne ta gurfana gaban al'arshin Allah ta ce ya Allah jiya na faɗi ta yamma Allah yau ta ina zan fito sai Allah ya ce ki fito ta inda ba ta nan kika faɗi ba jiya sai ta fita gaban manzo Allah ya ce wata rana za ta zo gaban al'arshin Allah ta faɗi ta ce ya Allah ta ina zan fito wata juma'a sai Allah ya ce ki fito ta inda kika faɗi jiya manzo Allah ya ce tana fitowa kuma al'amari ya riga shi yasa Allah ya anan ya ce washamsa wal qamara wan nujum musakharatin bi amrihi umarnin Allah duka suke bi har wata da kake gani a ce wata yan astronomers su ce wata ai ba zai yi a ganshi ba ba za a samu hilal ba ba za a samu haifon jinjirin wata ba saboda an samu kaza kaman bana an ce rana inda za ta faɗi a nan wata zai fito ba zai yi a ganshi ba saboda ai a lokacin da za a haifi jinjirin watan kwata-kwata bai kai awa kaza a sama ba ƙarya ne Allah ya ce umarni na duk suke bi ba magana haihuwa da rashin haihuwa haihuwan mu Allah ya ce umarni na ne tafiya suke da umarnin Allah idan ubangiji ya ga dama yau 10 ga Ramadan wallahi wata ya faɗi Allah ya ga dama ba zai ƙara fitowa ba shi yasa Allah ya ce duk umarni suke bi fa sai Allah ya ce lahul khalqu kuji da Allah ya gaya maka maganan sama maganan ƙasa maganan al'arshin sa maganan dare maganan yini maganan rana maganan wata maganan ta sai Allah ya ce lahul khalqu Allah ya ce halittu duka nawa ne wal amr Allah ya ce umarni na ayi kaza kar ayi kaza Allah ya ce duka nawa ne sai Allah ya wa kanshi da kanshi jinjina sai ya ce tabarakallahu alkhairansa sun yawaita albarkatun shin yawaita wane ne alkhairan wani albarkatun ya ba mu yini ya ba mu dare ya ba mu rana ya ba mu wata ya ba mu taurari ya mana sama ya mana ƙasa Allah ya ce wannan alkhairansa sun yawaita sai ya ce rabbul alamin komai da komai na wani inji Allah Yunus aya ta 6 إن في اختلاف الليل والنهار وما خلق الله في السماوات والأرض لآيات لقوم يتقون Allah ya ce inna fi ikhtilafil layli a cikin wannan sabawar dare da yin da kuke gani yake faruwa wa ma khalaqallahu fis samawati wal ard Allah ya ce da abin da ubangiji ya halitta a cikin sammai da kasai sai Allah ya ce la ayatin alamomi da ke nuna wa bawa akwai Allah imanin su ya karu amma Allah ya ce li qaumin yattaquna ga masu kiyaye dokokin Allah Allah ka sa mu na ciki a can Allah ya ce yaqilun nan Allah ya ce abin nan ko yattaquna bambanci shine duk mutumin da ya zama mai kiyaye dokokin Allah yana yin abin da Allah ya ce yayi yana barin abin da Allah ya ce ya bari to zai zama mai hankalin yi hankali sai ya gane alamomin Allah amma lokacin da mutum ya zama dan iska yayi sabo ya ki bin abinda Allah ya ce ya ki abinda Allah ya ce bari ya ki bari ba zai zama mai kiyaye dokokin Allah bane tana ya zama mai hankali da wasu abin da ake faɗa zai na ganewa Allah ka sa muna cikin masu hankali wani wajen Allah ya ce li qaumin yasma'una ne cikin suratu Yunus aya ta 67 huwa alladhi ja'ala lakumul layla litaskunu fihi wan-nahara mubsira inna fi dhalika laayatin liqaumin yasma'un Allah ya ce wa huwa alladhi ja'ala lakumul layla litaskunu fihi ubangiji fa shine wanda ya sanya muku dare dan ku nutsu a cikin shi kuna da mata kuna da iyali kuna da gidaje kuna bukatan ku huta Allah ya ce dan ku samu nutsuwa ne a cikin daren wan nahara mubsiran Allah ya ce kuma ni na maida muku yini fa ya zama ido na kallon ido akwai kasuwancin da idan za a yi da daddare za a cuce ka shi yasa kake ganin yanzu zamu ji Allah ya ce yini nan na baku shi dan ku je ku nemi arziki na saboda inda daddare na bari ai kasuwanci Allah ya ce za a dinga cuta da yawa Allah ya ce ido na kallon ido ai harkar ana kallon juna sai Allah ya ce inna fi zalika cikin wannan abin da na muku na gata Allah ya ce la ayatin akwai da ke tabbatar da samuwar Allah ya ce amma li qaumin yasma'un ga mutanen da suke da kunnen ji su gane me muke faɗa Allah ka sa mun ji kuma mun gane
Hud aya ta 114 wa aqimis salata tarafayn nahara salata tarafayn nahari wa zulafan min al-layl innal hasanati yudhhibna as-sayyi'ati dhalika dhikra lil-dhakirin. Kai da Allah zai maka albishir din wani abu mai daɗi, Allah sai alakanta maka abin da yini da dare dan ka gane wanda yayi yini wanda ya daren yana da iko ya kankare maka zanubanka. Sai ya ce wa aqimis salata ka tsayi da sallah tarafayin nahari a gaffan yini kina azhar da al'asar wa zulafan min al-layl da kuma bangaren dare magariba da isha'i. Sai Allah ya ce wannan sallar da kuke yi innal hasanati yudhibna as-sayyi'at, lalle Allah ya ce kyawawan ayyuka da kuke suna kankare muku munana. Sai Allah ya ce zalika, amma wannan misalin da na bayar Allah ya ce zikra lidh-dhakirin, tunataswa ne ga masu tunatuwa. Mutumin da yake da hankali ne in ya ga yadda Allah ya yi ni, yadda Allah ya dare, Allah ya ce mishi kuma idan kai azumi guda ɗaya zan kankare maka zunubai dubunnai, kai sallah zan raba ka da zunubai dubunnai, zai ce Allah ba zai ba Allah wahala ba dan yayi ni ma yayi dare ma. Allah ka yafe mana laifuffukan mu. Ita wannan ƙasar da muke ganin ta asali fa a yadda Allah ya yi ta ba haka Allah ya halice ta ba. Ɗame ta Allah ya yi. Da ya ɗame ta ne sai zan yinin da Ubangiji ke so yinin ya kai a lokacin kafin rana ta faɗi ya zama lokacin an samu daidaito. Amma asali ba haka Allah ya yi ƙasar ba. Ƙasar an yi ta ne a cura a waje ɗaya. Allah ya ce sai na ɗame ta. Idan ba haka ba, in rana ta fito lokacin da za ta faɗi zai zama duniyan ba ta da girman da za ta ɗauki wannan time frame ɗin. Kun gane karatun? Suratul Ra'd aya ta 3 wa huwa alladhi madda al-arda wa ja'ala fiha rawasiya wa anhara wa min kulli ath-thamarati ja'ala fiha zawjayn ithnayn yughshi al-layla an-nahar. Masu tunani. Inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Can ya ce ya'qilun, nan ya ce yattaqun, can ya ce yasma'un, nan ya ce tafakkaruna. Duk fa akan abu sama dare da yini Allah yake ta maka wannan wa'azin. Kai hankali, ka kiyaye dokokina, ka ji ni, ka gani. Nan kuma Allah ya ce wa huwa allazi maddal ard, ubangiji shi ne da ya dame kasa, waj'ala fiha rawasiya, da ya dame ta Allah ya ce in nabatta za ta dawo. Is elastic, kamar robali ne. Kasar is elastic, ai tana da danko. Allah ya ce na dame ta, in na batta Allah ya ce za ta dawo yadda take. To sai na sanya mata duwatsu, na kakkafa Zuma Rock na Abuja, dutsen Gombe, dutsen Adamawa, dutsen Gwaza, dutsen Biyu, dutsen ina, dutsen Amurka. Allah ya ce na kakkafa saboda su rike kasan dan kada idan aka kyare ta dawo ta manne. Kun gane kimar Allah? Shine fa wannan duwatsu. Sun rike kasan ne. Wal jibala autada, notuna ne. Sun daure kasan ne, ta cin ma an daure ta, da haka ko ta jawo Allah ya ce dutsen zai rike ta. Sannan sai Allah ya ce bayan nayi wannan wa anhara, Allah ya ce na sanya tekuna a cikin ta. Shi ma ya taimaka wajen ba za ta dawo ta da juna ba. Inna fi dha, Allah ya ce wa min kulli thamarat. Allah ya ce duk wani yayin dan yace da ka sani, mangwara ne, ayaba ne, apple ne, gwanda ne, avocado ne, duk wani abu da ka sani dan ici Allah ya ce ja'ala fiha zawjayn. Allah ya ce mace da namiji ne. Mangwara da kake ci akwai namiji akwai mace, abarbar kake sha akwai mace akwai namiji, kankana ma akwai mace akwai namiji. Komai Allah ya ce mace da namiji ne. Komai Allah ya ce wa min kulli thamarat, duk wanda yace Allah ya ce mace da namiji ne. Yughshil laylan nar, Allah ya ce to ga wasu mata da mijin ma yini da dare, su ma mata da miji ne. Wannan ayar kuma hikima ta kenan, su ma kenan mata da miji ne. Sama da ƙasa mata, gabar da yamma mata, to sama da ƙasa Allah ya ce al-yughshil laylan nahar. Kaman yi kuka tuna ayar falamma tagashaha hamalat hamlan khafifan famarrat bi falamma athqalat da'a wallaha rabb. Allah ya ce da mijin ya lullube matar, kinaya ne suka sadu ba, nan ma sai Allah ya ce yughshil laylan nahar, dare yana lullube yinin, kenan daren ne mijin, yinin ne matar. Kun gane hikimar ayar? Allah ne fa.
sai Allah ya ce inna fi zalika, Allah ya ce cikin wannan abin da na gaya muku la ayatin, Allah ya ce akwai darussa, akwai alamai da ke tabbatar da akwai Allah, amma Allah ya ce li qaumin yatafakkarun, masu hankali, masu tunani, masu zurfin tunani kadai suke gane, wanda baya Allah ya ce ba zai gane ba. Sannan ubangiji ya tsara wannan yinin da muke gani da wannan daren da muke gani, tafiyarsu Allah ya ce is in accordance with tafiyan rana da tafiyan wata. Shi yasa kake ganin da rana da yini, rana ce sultan, rana ce jagora, da daddare wata ne jagora. Ai yanzu a sama akwai wata, amma yana aiki? Baya aiki. Yana baka haske? Amma yanzu rana ta faɗi, me yake baka haske da daddare? Wata. Yadda rana ke tafiya akan axis, wata ke tafiya akan axis, Allah ya ce wannan yinin da kuke kallo shi ma akan axis yake tafiya, daren ma kan axis yake tafiya. Suratu Ibrahim aya 33 zuwa 30, wasakhkhara lakum ash-shamsa wal qamara da'ibayn. الشمس والقمر دائبين وسخر لكم الليل والنهار. ga wata aya mai daɗi. وآتاكم من كل ما سألتموه. ga wata ma. وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها إن الإنسان لظلوم كفار. yan uwa in yi tambaya mana, dala a duniya me kai Qur'ani daɗi? Daɗi dai man bukar, daɗi. Kana karantawa, kana gane ma'anarsa, kana jin me Allah yake faɗa, wallahi tallahi billahi kwaran kutsaran tsuwan fulani. Ba abin da ya kai Qur'ani daɗi. Ko akwai? Ka ji a wannan ayar Allah ya ce wa sakhara lakum shamsa wal qamara, sai ce da'ibain. Allah shine wanda ya halitta muku rana da wata suna tafiya kan axis ɗinsu, kan layukansu, kan falakinsu. Sai ce wa sakhara lakumul laila wan nahara. Shi fa Allah shine wanda ya hore muku dare, ya hore muku yini. In kuka kula a can sai Allah ya fara kiran shams sannan ya kira kamar, nan sai Allah ya fara kiran lail sannan ya kira nahar. In ba Qur'ani ba, in ni nayi yaran sai a ce na yi gwaranci. Haka ne ya karama kalla? In wani ne wannan yaran sai a ce ya yi gwaranci, wadda ya kamata tun da wata rana ya fara zuwa yini ya zo, dare ya fara zuwa wata ya zo. Amma Allah madaukakin sarki a iya kwarewan magana na Allah sai ya juya magana kuma kaga a lokacin tafi tsari. Kaman ko kul ayar Ali Imran yawma tabyaddu wujuhun misali wa taswaddu wujuh, sai yace fa ammal ladhi naswaddat ne ta fara zuwa sanatu ammal ladhi yabyaddat. In kai yaran irin wannan sai a ce gwaranci kai, amma kwarewar Qur'ani sai zama cikan usulubi ne. Allah sai ya ce wa atakum, yanzu Allah zai gaya muku wani abin da ya muku na alfarma ne, amma sai ya kawo muku shimfidar yini da dare. Allah sai ya ce wa atakum min kulli ma sa'altumuhu. Allah fa shine wanda yake baku duk abin da kuka roke shi. Komai mun roƙa Allah ya bamu. Abin da Allah yake nufi shine kada ka ce to ai na roƙi Allah baka zabi bani ba, kuma Allah anan ya ce ya bani komai. Tsakanin uku dai ya faru, ko dai ka roƙe shi a take baka, ya baka ba, ko dai ka roƙe shi yanzu ya hana kai baka a gaba, ai zai ne baka, ko kuma ya hana ka ya daga darajar ka aljanna, ya baka ko bai baka ba. Shine wa atakum min kulli mas'altumu. Allah ya ce to amma bar wannan, mu je ma mu kaddara ka roƙi ni kana ganin ban baka ba. Allah ya ce to ni'imar da na baka baka roƙi ni ba, kirga ta mu ga. Wa in ta'uddu shine gaban, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. In za ku kirga ni'imomin da na muku, Allah ya ce kun kisa ku iyakance su ne. Na ji ka roƙi Allah ya ce ban baka ba a tunaninka, to mu je abinda na baka Allah ya ce baka roƙi ni ba, su kuma ya labarin su, kirga su mu ga. Yanzu misali bukata ta yau guda ɗaya ne, Allah ka bani kaza, shi nake ta gaya Allah. Zai yi Allah bai bani ba, amma a yau Allah ya bani abu 10, kenan ubangiji abin da ya bani ya fi akan abin da ya hana ni. Shi yasa Allah ya ce la tausuha innal insana lazalumun kafar. Allah ya ce dan adam mai cikakken zalincin kansa ne, mai butulci ne. Allah ya ce zan bashi 10 a rana bai roƙe ni ba, in hana shi kwaya ɗaya kuma yana mun gunguni. Ba haka muke ba? Wallahi ina ta addu'a
na ta addu'a ana addu'an nan dai ana tai wallahi akramaka Allah ana ta addu'an nan dai ce a dage da addu'a ya ce ana fa yi fa wallahi akramaka Allah wallahi ana yi yanzu me yake so ya gaya maka ana fa yi fa addu'a ba fa ba a yi bane wallahi akramaka Allah ana yi wallahi to amma akramaka Allah har yanzu fa wani za ka ga mace shekara ta irin 50 ba ta yi aure ba in ka ce ta yi addu'a ce me take nufi Allah madaukin sarki ayar da zamu ji yanzu ya nuna mana cewa shafe yini dare yazo shafe dare yini yazo Allah ya ce akwai hikimar da yasa nake muku haka mecece hikimar Allah ya ce idan na shafe muku dare yini yazo Allah ya ce na ce ku tashi ne ku je ku nemi arziki lokacin neman abinci yayi Allah ya ce za ku nemi abinci ku yi hozin Allah ya ce zan ba ku arziki da rana in ba ku kuɗi in ba ku abinci in ba ku komai Allah ya ce bayan kun gama Allah ya ce kuma sai in shafe muku yinin sai dare ya zo Allah ya ce sai ku koma gida kuma in ba ku dama sai ku yi bacci duk wannan alfarmar da Allah yake ma kai baka san Allah yana ma ba kenan akramaka Allah mu gwada duba suratul Isra'i mana aya ta 12 waja'alna al-layla wan-nahara ayatayn famahawna masha Allah فمحونا آية الليل وجعلنا آية النهار مبصرة لتبتغوا فضلا من ربكم ولتعلموا عدد السنين والحساب وكل شيء فصلناه تفصيلا Allah madaukin sarki yace waja'alna al-laila wan-nahara ayatayn Allah yace mun sanya yini da dare su zanto ayoyi ne biyu gare ku zan masu daukan darasi Allah yace fa mahauna ayatal layl sai muka shafe ayar dare ba ta da haske waja'alna ayatan nahari mubsira muka sanya ayar yini ta zantana da haske kuna kallon komai waran Allah yace mun yi haka ne litabtagu kun ji lamu sababiyya dan kawai fa ku je ku nemi fadlan min rabbikum arzikin ubangijinku ne in ba da haka ba Allah ya ce duk dare zan muku rayuwar amma na shafe daren ne haske ya zo muku dan ku nemi arzikin ubangijinku wa ta'lamu adada sin wal hisab Allah ya ce kuma ku san adadin shekaru da lissafin bukukuwanku da aikin hajjinku da azuminku duk ku san wannan ne wa kullu shay'in fassalnahu tafsila Allah ya ce komai da kuma masa bayani daki filla anan akwai wani abu da zan cire na wani kanikancin Qur'ani shi yasa na tsallake ayar surar daga suratun nahali sai wace sura Isra ba wannan ayar da malai karanta tana cikin suratul Isra'i ne aya ta 12 mu koma ayar surar saman da suratul nahl aya ta 12 wasakhara lakumul layla wan nahara ita wasakhara lakumul layla wan nahara wash-shamsa wal qamara wan nujumu musakharatun bi amri inna fi dhalika la'ayatan liqaumin ya'qilun kaga a suratul nahl aya ta 12 Allah ya magana akan yini da dare yana zuwa Isra still the same aya ta 12 maganan yini da dare yanzu wani ya isa yazo ya zauna ya ce maka an jirkita Qur'ani in ba ya rina maka wayo ba in ba Allah ba sai tsara wannan in ba kuma ta ba jiya ma a maganan al-fulk na ciro irin wannan abun still shi ma aya ta 12 ne a surar da ke gaba da surar da ke bayan ta still 12 nan ma 12 sura in mutum ne isa ya tsara Qur'ani na rantsi Allah bai sai wannan tsarin ba na Allah ya ce wasakha lakumush layla wan nahar Allah ne hure muku yini da dare wash-shamsa wal qamara da rana da wata wan nujum musakharatun bi amri Allah ya ce hakan nan taurayi horo da umarnin Allah inna fi dhalika laayatin liqaumin yaqilun Allah ya ce wannan darasi ne ga mutanen da suke masu hankali wannan ayar akwai wani abu da Allah yake so ya nuna mana Allah yana so ya koya mana mu zama masu haƙuri ne mu zama masu haƙuri ka zan mai haƙuri mai juriya mai yafiya mai kawar da kai in ba don haƙurin Allah ba zai yi a shekara yanzu duniya ana magana tana da shekara biliyan 10 da wani abu ko
ana maganan za a expecting shekara har yanzu kusan 1.1 billion a gaba, wannan ƙididdiga nake faɗa. Ubangiji ya yi haƙurin kawo muku yini dare bai taɓa gajiyawa ba. Ku tsakaninku Allah ya ce da biya faru ku yi haƙuri mana. Suratul Taha aya ta 130 fasbir ala ma yaquluna wasabbih bihamdi rabbika qabla tulu'i shamsi wa qabla ghurubiha wa min ana'il layli fasabbih wa atrafan nahari la'allaka tarda. Allah ya ce fasbir ya Muhammad kai haƙuri inji Allah. Ya Rasulullahi kai haƙuri in ji Allah, ya Nabiyallahi kai haƙuri in ji Allah, mu ma sai Allah ya ce kuma fasbir ku yi haƙuri in ji Allah, Malam Usman kai haƙuri in ji Allah, ni ma na yi haƙuri in ji Allah, Malam ya haƙuri in ji Allah, Malam Ahmad kai haƙuri, Alimu da kowa Allah ya ce fasbir ku yi haƙuri. Allah ne ke cewa ku yi haƙuri. Alama ya ƙun Allah ce kan abin da za a dinga faɗa a kanku. Za a zage ka, za a ci ma mutunci, za a ma ƙazafi, za a ma ƙarya, za a ma ƙage, za a ma munafurci. Allah ya ce duk abin da za a faɗan ka Allah akan ka Allah ya ce ka yi haƙuri. Me ya kamata ka yin kaya Allah ya ce wasabbih bihamdi rabbika, ka dinga tsarkake ubangijinka qabla tulu'il shamsi, kafin rana ta fito, wa qabla ghurubiha, da kuma kafin rana ta fadi. Shine sallan asbahi, abin nan qabla sallan asbahi da sallan la'asar, ko kuma azkarus sabahi wal masa, fahimtar wasu malamai. Wa min ana'il layl, Allah ya ce a wasu lokutan dare fasabbih, nan ma ka tsarkake Allah mana, wa atrafan nahar, da wani yankin yini, azhar da al'asar, magariba isha'i kenan, la'allaka tarda. Allah ya ce idan kai haka za a saka maka a lahira da abin da za ka yi da shi inji Allah. Allah ne fi ce idan kana sallan azhar, la'asar, magariba, isha'i cikin jam'i, sallah 5 a wannan ayar, Allah ya ce ranar kiyama za mu baka ladan da in mun baka, Allah ya ce za ka ji Allah I am satisfied. Allah ba bashi, wallahi na gamsu. Satisfied ya Allah, I am satisfied. Amma sai Ubangiji ya baka shawara a farko, shine shawarar kai ne haƙuri. Idan baka yi haƙuri Allah ya ce ba za ka yi tashi sallar asuba ba. Baka yi haƙuri ba za ka yi zuwa azhar ba. Baka yi haƙuri ba za ka yi zuwa al'asar ba. Baka yi haƙuri ba za ka yi zuwa magriba ba. Baka yi haƙuri ba za ka yi zuwa isha'i ba. Za a zage ka. In baka yi haƙuri ba Allah ya ce ba za ka ci nasara ba. Duk wayannan Allah ya ce suna alaƙa da haƙuri. Allah ya ce in ka yi haƙuri ka bi ni, ƙarshe Allah ya ce a kiyama zan baka ladan da kai ma kanka Allah ya ce zaka ji ka gamsu. Ya Allah ka bamu, mun roƙe ka ya Ubangiji ka bamu, Allah ka bamu ladan da zamu ji ya Allah mun gamsu ya Allah. Mu kuma ya Allah ko wuta ka tsallakar da mu Allah, in aka yi cancel ba lada ba zunubi muka shiga aljanna wallahi Allah mun gamsu. Wallahi a ce Allah ba lada ba zunubi ko mu je aljanna, malaya ni kai man free. O kai maka? Okay to shikenan. Allah na yi free. Ni wuta ce kawai ba na so ya Allah. Mala'ikun Allah ba mu kaɗai muke, yanzu kaga anan Allah ya ce mu masa ibada wani yankin yini yankin dare. Allah yana so ya gaya maka cewa fa in kana tunanin wai kaman kai kaɗai kake cin ibada da daddare da yinin, Allah ya ce a'a. Kai harka kama karamar ibada ce. Allah ya ce mala'iku ma suna yi fa. Anbiya mana aya ta 19 zuwa aya ta 20, walahu man fis samawati wa man indahu la yastakbiruna samawati wa man fil ardi wa man indahu la yastakbiruna an ibadatihi wa la yastahsirun. Dare da rana fa yusabbihuna al-layla wan-nahara la yafturun. Allah ya ce walahu man fis samawati wal ard. Nan Allah yana so yana maka cewa ibadar da kake yi ne dare, Allah ya ce ba kadai kake ba, mala'iku ma suna yi. Da haka in maganan gajiya ne, shekara ka nawa duka da aka haife ka, duka shekara ka nawa da ka fara ibadar, ka fara sallan mata kanka wajibi balagar ka ne, duka kwata-kwata na kwana nawa ka yi. Tunda Ubangiji ya halicci duniya, kafin a halicci annabi Adam akwai mala'ikun da sun yi kabbara haka har yanzu ba su sauke hannunsu ba, kuma har Allah ta shiga ba za su sauke hannunsu ba. Akwai da sun yi tsayuwar sallah ba za su yi ruku'u ba, akwai wanda annabi ce sun yi ruku ba za su dago ba, akwai da sun dago ba za su tabba. Allah ya ce akwai da manzala ce akwai da sun yi sujada ba za su dago ba tunda aka halitta duniya, kuma har a tashi kiyama haka suke. Kai kana ganin kai ne kai kake ibada safiya da yammaci ne ko yini da dare ne? Allah ya ce abin da ke sammai da ƙasa Allah ya ce nawa ne. Wa man indahu Allah ya ce wanda suke wajena in ji Allah, mala'iku kenan, la yastakbiruna an ibadati. Allah ya ce ba su min girman kai wajen mun bauta fa, wala yastahsun. Allah ya ce ko ba sa gajiyawa. Mala'iku ba sa gajiyawa. Yaushe
yusabbihuna al-laila wan nahara la yafturuna Allah ya ce da daddare da yini Allah ya ce ba sa kosawa tasbihi suke min dare da yini safiya da yammaci ba su gajiyawa kai da kake sallan ma an baka dama ka huta kai asbahi ka huta kai azhar sannan kai la'asar ka huta sannan kai magriba ka huta kai isha ka huta dogon bacci ma ka tashi sallah asuba Allah ya ce duk mun baka dama ka huta mala'iku fa babu single second da mala'ika yake hutawa a wannan 24 hours din ba lokacin da mala'ika is free Allah ya ce imma yayi ruku imma ya sujada imma hamalatul arsh suna kira al'arshin Allah tun da ubangiji ya lice al'arshin Allah ba su taba cewa kafa da ta gaji bar su huta ba kai ne zaka ce sallan nan wallahi indai ana gajiya ni kan ya kai a ce na gaji wani aka ce yanzu me yake tafi a Najeriya yace sallah komai ya tsaya sai sallah shi gare ki kamar tamar yawa ko hakan ma an bashi dama ya huta cikin suratul hajj aya ta 61 zalika bi anna allaha yulijul layla fi an-nahari wa yulijun nahara fi al-layli wa anna allaha bima sami'un basir hajj 61 wa anna allaha sami'un basir Allah ce zalika bi anna Allah yuliju al-layla fi an-nahar Allah ya ce dinna muku wannan bayani ne saboda ku tabbatar da ubangiji ne yake shigar da dare a cikin yini wa yuliju an-nahara fi al-layl yake shigar da yini a cikin dare wa anna Allah sami'un basir kuma ku ji ku kwantar da hankalinku Allah ya ce duk abin da za ku roki Allah ya ce ina ji duk abin da kuke Allah ya ce kuma ina gani babu wani abin da kuke yi bani ji babu wani abin da kuke bana gani mu kula nan sai Allah ya ce sami'un gaban sai Allah ya ce basir malamai suka ce a babin ji da gani da daddare ji ne yake rinjaye akan gani haka ne idan da daddare abu zaka ce kai shiru mu ji mana ko kana cewa shirun gani amma da rana me kake cewa barin gani shi yasa anan da Allah ya kawo dare da yini sai Allah ya kawo ji da gani kun gane sirrin Allah wadin na muku cewa sultan lil-layl as-sam'u sultanun nahar al-basar Allah madaukin sarki ya sake jan mana kunni mu zan masu hankali cikin suratul mu'min aya ta 80 wa huwa alladhi yuki ita karanta suratul nur aya ta 44 yuqallibul layla wan nahar inna fi dhalika la'ibratan li ulil albab Allah ya ce yuqallibul lahu al-layla wan nahar nan kuma sai Allah ya ce to ba shigarwa nake ba lullubewa nake ba nan sai Allah ya ce juyawa ma gaba ɗaya nake yi juyawa nake inji Allah nan malamai suka ce shine abin da yake faruwa irin su Norway irin Ghana muka faɗa jiya akwai wani ƙasa ma a bayan wajen su Ghana ƙasa can inda suna yin 6 month yini 6 month dare su yanzu kaga ba yugushi bane ba yuliju bane juyawa ne kawai idan aka yi 6 month yini sai a yi 6 month dare kaga su juya musu kawai ake yi ganan ayar to wa yake yi Allah Malam Usman ka gamsu da Allah ne tun dama yanzu ma ka ƙara gamsuwa ai to Allah ya ce yuqallibullahu al-layla Allah ne yake juya yini ya juya dare inna fi dhalika la ibratan li ulil albab absar ne ko Allah sarki ce shi wannan aya ne ga masu tintintini masu hangen nesa sannan a wani wajen kuma Allah cewa yayi shi yadda al'amarin yini dare yake fa tunda daga Allah ne yake yin abin kawai Allah yana dauke yini ne cancak sai sa dare a wajen sai ɗauke dare cancak sai sa yini idan yanzu na tashi a nan malam ya zo ya zauna za a ce yanzu ya wakilce na inda na zauna ai bana nan kun gane haka ubangiji yake wa yini yake wa dare a cikin suratul furqan aya ta 62 huwa alladhi ja'ala al-layla khilfatan ja'ala al-layla wan-nahara khilfatan liman arada an yadhakkara aw arada shukura Allah ya ce huwa alladhi ja'ala al-layla wan-nahara khilfa Allah sai shine wanda ya sanya yini da dare su zama masu maye gurbin juna yanzu mu idan aka ce ina dare yake sai mu ce bai zo ba ko dare yana zuwa ɗauke yini yake cak ya matsar da shi gefe a wannan ayar
yinin yazo zai dauke dare mai da shi gefe, can kuma Allah ya ce ture shi yake, kun ji ba, yadlubuhu hafithan, yana ture shi ne ya matsa, shi ma irin yazo ya matsa, dare ya matsa, nan kuma Allah ya ce wannan kawai na replacing wannan ne, wannan na replacing wannan. Allah ne yake yin abinsa haka ya ga dama, ya za ka yi da shi. Duniyar shi ce, saman shi ce, yininsa ne, daransa ne, yadda ya ga dama zai juya, ba wanda ya sai tambaye shi. La yus'alu amma yaf'alu wa hum yus'alun. Akwai ayat da ke cikin suratul Naml, amma mali ya karanta irin ta, zamu tsallake ayat 86. Suratul Qasas still akwai ayat 71 zuwa 73, ita ma mali ya karanta irin ta a baya, amma ita wannan mali Allah ya mana gori ne. Mu je mana, qul ara'aytum in ja'ala Allahu alaykum layla sarmadan, جعل الله عليكم النهار سرمدا إلى يوم القيامة من إله غير الله يأتيكم بضياء أفلا تسمعون. والله إني فأنا ما أزري فاسنو والله ما أزري والله. قل أرأيتم إن جعل الله عليكم الليل سرمدا إلى يوم القيامة من إله غير الله يأتيكم بضياء أفلا تسمعون. قل أرأيتم إن جعل الله عليكم النهار سرمدا إلى يوم القيامة من إله غير الله يأتيكم بليل تسكنون فيه أفلا تبصرون. ومن رحمته جعل لكم الليل والنهار لتسكنوا فيه ولتبتغوا من فضله ولعلكم تشكرون. wannan ayar kusan ka iya cewa ta ga mai karatun da muka yi duka ma. Allah ya ce gaya musu ya Muhammad, ku bani labari idan ubangiji ya sanya muku dare sarmadan mai tafiya babu yini. Allah ya ce kul, ka ce musu, ka tambaye su har zuwa ran tashin kiyama man ilahun ghairullahi, a gaya mana wani allan daban da ba allan mu ba, yatikum bidiya'in, wadda zai kawo muku haske, afala tasma'un. Allah ya ce wai shin ba ku jin magana ne? Idan ubangiji yanzu ya ga dama ya ce dare za a yi har duniya ta tashi, waye sai kayi ni? To ya sake cewa qul ara'aytum, ku bani labari in ja'ala Allahu alaykumun nahara sarmadan ila yawmil qiyama, in Allah ya sanya muku yini ya zanto tafiya ne siryan ajere har zuwa ran tashin kiyama, man ilahun ghairullahi yatikum bilailin taskununa fihi, zai ka muku dare da za ku dinga samun nutsuwa da iyalanku, kuma ku yi bacci. Allah ya ce wai afala tubsina, shin ba ku gani ne? Sai Allah ya ce wa min rahmatihi, na daga cikin jinkan Allah a kanku. Allah ya kai ma gori ko baka isa ba ko ya kai. Wa min rahmati, Allah na daga cikin rahamar Allah a gare mu, an ja'ala Allahu alaikumul laila wan nahara litaskunu fihi, ya sanya mana yini da dare mu huta a ciki, yini fa mu nemi arziki, wal tabtagu min fadlihi. Allah ya ce yini mu je mu nema daga falalarsa, wal'allakum tashkurun. Allah ya ce mun yi haka da fatan za ku gode min. Akwai kwatankwaciyar irin surar da malai, ayat da malai karanta a baya, tana cikin suratul Luqman still, ba sai ya karanta aya ta 29. Akwai wata aya kwatankwaciyar irin wannan da ke cikin suratul Fatir aya ta 13. يولج الليل في النهار ويولج النهار في الليل وسخر الشمس والقمر كل يجري لأجل مسمى ذلكم الله ربكم له الملك والذين تدعون من دونه ما يملكون من قطمير. Allah ya ce ubangiji shin da yake shigar muku da yini cikin dare cikin yini, ya hore muku rana, ya hore muku wata. Allah ya ce dukka suna tafiya ne kan layi guda. Zalikumullahu rabbukum. Allah ya ce wannan wanda ya wannan aikin shine ubangijinku. Lahul mulku. Allah ya ce cikakken mulki nashi ne.
wanda zai tad'una min dunihi Allah ya ce amma abun mamaki dan adam ya je na bauta wani abu daban ba ni ba wanda kuya kuma bayan Allah ma yamlikuna min qitmir Allah ya ce ko kwallon dabino basu mallaka ba malam ba sai ya karanta ba akwai suratu yasin aya 37 irin ta ce yasin aya ta 40 irin ta ce zumar aya ta 5 irin ta ce ghafir aya ta 61 irin ta ce fussilat 37 irin ta ce jasi aya ta 5 irin ta ce hadid aya ta 6 irin ta ce muzammil aya ta 20 inna rabbaka ya'lamu annaka taqum inna rabbaka ya'lamu annaka taqumu adna min thulthay al-layli wa nisfahu wa thulthahu wa ta'ifatun min alladhina ma'ak wa yake kaddara su wallahu yuqaddiru al-layla wan-nahar Allah yace inna rabbaka ya'lamu annaka taqum Allah yace ubangijinka ya sani cewa kana tsayawa cikin dare taqumu adna min thuluthi kana tsayawa a wani baya daga 1/3 dare wa nisfahu da rabin dare wa thuluthahu da 1/3 dare wa ta'if min thuluthay layl 2/3 dare kai baya daga 2/3 dare wa nisfahu da rabin dare wa thuluthahu da 1/3 dare wa ta'ifatu min alladhina ma'ak Allah ya ce da wasu tawaga tare da kai duk kuna tsayuwar dare sai Allah ya ce wallahu yuqaddiru al-layla wan-nahar Allah shine wanda yake kaddara dare ya kaddara yini shi yake kaddara yini yayi tsayi dare ya zanga jere shi yake kaddara yini da dare su zan daidai shi yake kaddara dare yini yayi tsawo yini yayi gajere shi yake kaddara ai wata 6 yini wata 6 dare shi yake kaddara ma ya zama yini gaba ɗaya za a yi wani yankin babu dare shi yake kaddara duka dare za a yi babu yini duk Allah ya ce wannan kaddarawa ta ce haka na ga dama bayina ne halitta ta ce yadda ga na ga dama zan yi kuma cikin hakan akwai hikima Allah ka sa mun dace da daidai Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali